Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Jamus ta kai farmaki mafi girma game da yaƙi da ta'addanci akan mambobin wata ƙungiya mai tsatsauran ra'ayin riƙau. Za mu kuma ga ko sarrafa sharar leda na yin tasiri wajen kare muhalli. A Jamus an kama mutum 25 bisa zargin suna da hannu a wani yunkurin kifar da gwamnati. Masu gabatar da kara na tarayya sun ce jami'an tsaro 3,000 ne suka kai samami a gidaje da dama a faɗin ƙasar, ciki har da wani barikin soja. An kuma kama mutum guda a Austria, wani kuma a Italiya. Ana zargin dukkan mutanen da kasancewa 'yan wata ƙungiya mai tsatsauran ra'ayin riƙau wadda ke shirin afkawa majalisar dokokin Jamus ɗin. Ga Imam Sali da ƙarin bayani. Wannan basaraken ɗan shekara 71, Yarima Haric na 13. Shi ne ake zargi a matsayin jagoran wata makarkashiyar masu ra'ayin riƙau na kifar da gwamnatin Jamus tare da naɗa kansa a matsayin sarki. Za a iya jin wannan kamar wata almara, amma ya haifar da aikin yaƙi da ta'addanci mafi girma da Jamus ta wannan zamani ta taɓa gani. A wani sumame a ko'ina cikin ƙasar, jami'an tsaro 3,000 sun kama mutane da dama. Sun haɗa da tsoffin sojojin da ake zargi da shiga barukoki domin ɗaukar sojoji. Da kuma wata tsohuwar 'yar majalisar dokoki wadda kafin kama ta tana aiki a matsayin mai shari'a a Berlin. Shirin dai shine a kai hari kan gine-ginen makamashi da tayar da yakin basasa da kuma hamɓarar da gwamnati. Ana kiran waɗannan mutanen da sunan Reichsbürger, ma'ana jama'ar daula. Masu ra'ayin camfe-camfe ne waɗanda ba su yi amanna da halaccin ƙasar Jamus ta zamani ba. Suna da'awar cewa Amurka ce ta mamaye ta. Kuma suna son kafa wata ƙasar da ta yi kamanni da daular Jamus kafin yakin duniya na ɗaya. Ra'ayoyi ne na ban mamaki, amma kuma masu haɗari. Ya kamata lamarin ya dame mu cewa waɗannan mutane ba wawaye ne ba. Mutane ne masu ilimi da gogewa a rayuwa. Suna da damar samun makamai da bayanai da kuma muhimman mutane. Wannan haɗin gambizar ya sa lamarin ya kasance musamman mai barazana da kuma ɗaura kai. Wannan ƙungiya ta kasance a raye tun shekarun 1980. Amma a lokacin annobar corona ta ƙara ƙarfi. Masu ƙin jinin allurar rigakafin corona da kuma masu ra'ayin camfe-camfe tare da ƙwarin gwiwa daga masu ra'ayin camfe-camfe na kiwon nan na Amurka har ma ƙoƙarin mamaye majalisar Jamus suka yi a 2020. Masana sun ce da wuya wannan sabon yunkurin ya yi aiki saboda ƙungiyar ƙarama ce kuma ba ta da wani tasiri, amma kuma tana iya tayar da tashin hankali tare da samun damar horon sojoji da makamai. Shine yasa Jamus ta ɗauki wannan lamari da girma matuƙa. Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. China ta ce a yanzu galibin mutanen da ke fama da corona za su iya keɓe kansu a gida a maimakon wuraren da gwamnati ta tanada. Wannan babban sassauci ne na manufarta ta neman kawar da cutar kwata-kwata. An yi sauyin ne mako ɗaya kacal bayan zanga-zangar da jama'a suka yi a faɗin ƙasar don kokawa da matakan kullum. An yanke wa ɗan tsohon shugaban Mozambique Armando Guebuza hukuncin ɗaurin shekara 12 saboda rawar da ya taka a wata badakala fiye da dala biliyan 2 da ta shafi sana'ar kifi. Indambi Guebuza na ɗaya daga cikin mutane 11 da aka samu da laifin sata kuɗin gwamnati da halatta kuɗaɗen haram. Damhara ta yi munin da ta kai har tattalin arzikin Mozambique ɗin ya durƙushe a 2016. Kotun kolin Pakistan ta umarci gwamnati da ta kafa kwamiti na musamman don yin bincike akan kisan wani ɗan jaridar ƙasa a Kenya. A watan Oktoba ne aka bindige Arshad Sharif a wani wurin binciken kan hanya a wajen birnin Nairobi. In ji 'yan sandan Kenyar kuskure ne aka yi. To amma wata tawagar Pakistan da ta je Kenyar don tattara shaidu ta ce an tsara kisan ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a kowace shekara kimanin tan miliyan 11 ne na sharar roba ke karewa a teku. Ko a ƙasashen da ake kwashe ɗimbin sharar robar ƙalilanci kawai ake sarrafawa a zahiri. Ka Ibrahim Mijinyawa da wannan rahoton kan ko sarrafa robar na yin tasiri a zahiri wajen kare muhalli.
Duk da yawan maganganun da ake ta yi game da sharar roba, amma sabbin robobin da ake samarwa yanzu sun fi na kowane lokaci yawa. Shin ba za mu iya sake samar da abubuwa bane daga wannan sharar? Kashi 9 kacal cikin 100 na sharar roba aka taɓa sake sarrafawa. Mai yasa kashi kaɗan haka? Muna da babbar matsala game da tattara su, shi yasa ba a iya sake sarrafa galibin waɗannan robobin. Amma bari mu ɗauki Jamus wacce ta ƙware wajen tattara sharar roba, suna kwashe kusan kashi 99 cikin 100 na roba. Bayan an dudduba su kuma ana sake sarrafa abin da bai kai rabin yawansu ba. Raguwar kuma imma sun yi datti sosai ko kuma suna da wahalar rarrabewa. Ana kuma ƙona yawancin waɗannan. Ana tura kashi 1/3 na waɗanda ake zaɓa domin sake sarrafawa zuwa ƙasashen waje. Ƙasashe masu arziki na da hanyoyin tattara robobi, shi yasa ba a zubar da su a kan tituna kamar yadda ake gani a wasu ƙasashe a Asiya. Sannan yana da wuya a iya sanin abin da ya faru kuma da zarar sun tafi. Turkiya da Thailand da Vietnam da Pakistan da India da Hong Kong da Mexico dukkaninsu na samun sharar robobi daga Turai da Amurka da Japan. Shin me yasa yake da wahala ake sake sarrafa su? Akwai robobi iri 7. Ta daidai ita ce robar abin sha wacce take da sauƙin sake sarrafawa. Yawanci ba a fiye gurɓata su ba. A Turai kashi 60 cikin 100 na waɗannan robobi ana tattara su. Amma ƙasa da kashi 1/3 su na ƙarewa ne a matsayin sabbin robobi. Wasu robobin kuma na iya rasa ingancinsu a lokacin da ake sake sarrafa su. Ana mayar da kashi 31 cikin 100 na irinsu zuwa tire kamar wannan, sannan kashi 1/4 su ana mai da su zuwa leda ko kuma yadi. Ba a cika sake sarrafa tire da yadi ba. Masana tattalin arziki za a zarga a nan saboda a yanzu ya fi sauƙi samar da sabuwar roba fiye da a sake sarrafawa. Ko da a ce masu masana'antu na son su samar da abubuwa daga robobin da aka sake sarrafawa, a yanzu babu su da yawa. Kamfanonin ma na cewa za mu ci gaba da amfani da sabbin robobi. A shekaru 10 masu zuwa, samar da roba ba zai ragu ba, sai dai ma ya karu. Amurka tana kan gaba a wannan bangare. Suna shirin faɗaɗa masana'antun samar da robobinsu, haka ma China. Akwai hanyoyi masu sauƙi na kaucewa tara sharar roba, wato rage abin da muke yi da kuma sake amfani da duk abin da za mu iya. Abu ne mai yiwuwa. Kamfanin Coca-Cola ne ke kan gaba a duniya wajen lalata muhalli da sharar roba, kamar yadda wani bincike ya nuna. Ya kuma ce yana son ya shige gaba wajen nemo mafita. Sannan a Brazil ana gudanar da wani shirin gwaji na magance matsalar robar tun shekarar 2018. Kuma robobin sun ragu da miliyan 200 a shekara. Amma tan miliyan 460 na sabbin robobin ake samarwa a kowace shekara. Don haka akwai aiki a gaba wajen sake sarrafa waɗannan robobi. To a bangaren wasanni kuma manajan ƙwallon ƙafar Portugal Fernando Santos ya ki cewa ufan kan ko Ronaldo zai koma cikin 'yan wasan da za su so mataka Portugal ɗin leda a zagayen quarter finals. Wanda ya maye gurbin Ronaldo, Gonzalo Ramos ya zura kwallaye 3 jiya lokacin da suka yi raga-raga da Switzerland da ci 6-1. A ƙarshen makon nan Portugal ɗin za ta kara da Morocco a zagayen quarter finals ɗin. To shi kuma tauraron kwallon Real Madrid Eden Hazard ya sanar cewa ya yi ritaya daga takawa ƙasarsa Belgium leda. Hazard mai shekara 31 na daga cikin 'yan wasan Belgium ɗin da ba su yi katabus ba a gasar duniya a Qatar, inda aka hitar da su tun zagayen farko. A 2019 Eden Hazard ɗin ya bar Chelsea ya koma Real Madrid inda ya ta fama da raunuka. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumudumin su a shahinmu na Twitter wato @BBC Hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke sai an ji ku daga nan BBC London.